ai satin nan na gama a satin nan ni ban ma yi tsammanin cewar wai za a iya samun wai wani abu da zai zo gifta ban samu dama halatta ba. Wai ji mutanen nan wasu kowa da ya tashi komedi sai daura wai santin rake. Ni rake ne in gabe sa komi. Ha ba mutum zai iya yin komai in yana cikin rake. Raken? Wai kai taɓa shan rake kuwa? Ya sun ƙarya ne. Ha ba sun ƙarya ne. Ha ba wannan abu ne ma da mutane sun san shi. Har wannan ɗin rake na shanye gaba ɗaya ni ban ji komi ba. Gaskiya dai kai jininka daban ne. Amma rake yana iya sa komai ina gama. Wallahi. To a guya ba in na zauna ba sai in sha rabin tirela ba. Ban ji komi. Ga ko wani ango da ya sha rake ya manta ma gabaki ɗaya hularsa a cikin firinji. Na gaya ma wannan. Gaskiya sun ƙarya ne. Yawwa ga wannan barin baka misali da shi. Ina zuwa kirani. An tsaya nan. Cire hulanka. Cire takalminka. Yaya sunan mahaifinka? Yaya sunan mahaifinka? Gaba. Yaya sunan mahaifiyarka? Mamanka ya sunanta? Sunanta Rake amma ana cewa Rakiya. Ka ji ko? Zauna a nan. Ni ma bari in gwada da kaina. Dan da kwamin hulan malamin can. Wancan? Da kota. Hey. Wannan hulan? Ita. Har takalmi? Dan marasa kunyin ina ne kai. To ashe rake kake sha. Ba laifinka bane. Me ya kawo hula ta hannunka? Bana. Allah. Rakan kawo. Waye ce ka kawo? Barawo ne kai? Ba kowa a tanto. Ba kowa. Aina. Duk sun tafi sun barka sha da Allah. An ce kwakwalwarku ba za ta iya ɗaukar rake ba. Mu lokacin da muka yi namu yayin idan muka sha rake, kana ji ko sai mun yi kwana 3 ta ne mana caji. Ko kwakwalwarku ba za ta iya ɗaukar rake ba. Dala jika. Wuce dala. Ka wuce. Barka je. Ni an ce maka hulan nan. Ko kaki kuwa sun kai hulan nan. Sai ka kai. Gwargwa za ka kai. Uban ku ne kuka sa ya je ɗaukan mun hula. Mahaukaci ne fa. Aikin banza aikin wobi. Kwasa mai shan rake abu bayan kwakwalwarku gaba ɗaya ta yara ce ba za ku iya ɗaukar komai ba. Da kwakwalwarku za ta iya ɗaukar rake ai da ko ina an baza gonakin rake kamar na aka yi gonakin shinkafa ko masara. Aikin banza fadama daban-daban ne.